'Yan fim na shan tsinuwa kan cewa ɗaya daga cikin jarumar da ake shirya wani fim mai dogon zango wai shi na amaryar TikTok da igiyar aure a wuyarta. Wannan ya biyo bayan fitar wani ɗan gajeren bidiyo. A bidiyon wata mata ce mai suna Maryam Ahmad take wata sanarwa mai cike da ban mamaki cewa wai jarumar da aurenta take fim. Daga ƙarshe dai ta roƙi shugabanni daga masana'antar shirya fina-finan cewa su dakatar da wannan jaruma daga ci gaba da fitowa a cikin fina-finai, ma'ana su dakatar da ita daga yin harkar ma gaba ɗaya, domin wai ita ce mahaifiyarta kuma ba da yawunta take sana'ar ba. Jarumar da ake wannan raɗe-raɗi a kanta ba wata bace illa jarumar da ake wannan raɗe-raɗi a kanta ita ce Hafsa Ibrahim Tuge. To ita ma dai ta ɗan yi tsokaci a cikin wani ɗan gajeren bidiyo. Bari mu gutsura muku ku gani. Jama'a, sunana Hafsa Tuge kamar yadda kuka sani. Na fito ne in yi wani ɗan tsokaci akan videos da audios da suke ta trending a social media game da ni. Gaskiya abubuwan da suke cikin wannan videos da audios ba gaskiya bane ba haka bane ba. Maganar amaryar TikTok, ina ta receiving calls, ina samun kira sosai akan zancen amaryar TikTok mai amaryar TikTok yayi kaza ya sana. So gaskiya ba amaryar TikTok bane fim dina na farko, is not the first one. Na yi fina-finai a baya wanda a cikin su ne shi mai amaryar TikTok ya gani har ya kira ni nashi aikin. So na gode masoyana da shawarwarinku da maganganunku da na jijji din naji na karanta kuma na saurarawa, amma insha Allah wannan ba da dadewa ba zan zo da cikakken bayani akan dukan wayannan abubuwan da suke faruwa. Na gode sosai da karfafa gwiwarku. Na gode, Allah ya bar zumunci.